Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka tare da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. Kamar kullum yadda muka saba ka muku shirye-shiryenmu a kan kari. To yau ma ga mu gare ku tare da wata gaggarumar tsaraba wacce ba sai mun gaya muku sunanta ba, amma dai bara mu gaya muku sunanta. Ba mu dan yi muku tambihi kafin mu je ga zuwa wajen wannan waka, saboda haka mai saurare ka zauna ka tankaye kafa domin sauraron tsarabar da muka zo muku da ita a wannan lokaci. Saboda haka wannan tsaraba tamu ba irin kowace tsaraba bace wacce muka saba zuwa muku da ita. Wannan wato keɓantacciyar tsaraba ce, ko kuma in ce special, wacce aka adana ta domin masoya wannan tasha ta mai albarka. Saboda haka mai saurare ya kamata ka karkaɗe kunnunka domin jin wannan tsaraba tamu. Domin jin wannan tsaraba zai maka amfani. Saboda haka ka zauna daram domin jin wannan tsaraba tamu mai albarka. Saboda haka dai yanzu dai idan wannan shine farkon shigowar tashar mu, ka daure ka danna mana subscribing, sannan ka danna alaman kararrawa yanda da zarar mun dora manhajar mu za ta iso gare ku kai tsaye. To yanzu za mu fara daga inda muka tsaya. Wato wannan waka ta shahararren mawaki ce, wato Auta MG Boy, wanda daga gani ba sai an gaya maka ba, Auta MG Boy a cikin mawakan Hausa yana ɗaya daga cikin waɗanda aka ɗaga wa lambar yabo. Saboda haka Auta MG Boy yana ɗaya daga cikin shahararren mawakan da suke yin waka kuma suke yin kiɗa. Saboda haka ya kamata ka jinjina wa Auta MG Boy. Ba ƙaramin mawaƙi ne zai yi maka kiɗa kuma ya yi maka waƙa ba. Saboda haka Auta MG Boy ya cancanci jinjina, yabo da jinjina. Saboda haka yanzu dai za mu saka muku waƙar wato shahararren mawaƙi Auta MG Boy, wacce take da laƙabi da suna iyayenmu dai ba abin raina bane. Saboda haka Auta MG Boy ya zauna ya yi nazari domin kuwa gashi har ya waƙe iyayenmu. Saboda haka dai ku jinjina mai saboda irin wannan gagarumin aiki da ya yi a kan iyayenmu. Idan wannan bidiyo namu ya burge ka, daure ka danna mana like, sannan ka aje mana comment a cikin wannan bidiyo, saboda comment yana ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku shirye-shiryenmu a kan kari, kuma sannan yana sa mu san ra'ayinku akan dukkan bidiyoyinmu akan wannan tasha. Mun gode da sauraron wannan tasha ta mu, tare da fatan za ku huta lafiya. Mun gode.